alaikum, sako ne zan mika ga gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Dan Allah ku yi mana sharing din wannan bidiyon ya kai inda muke so ya kai. Talakawa malaria yana kashe su. An ƙi zuwa a yi mana feshin maganin sauro a Kano. Sauro ya yi yawa yana cizon mutane, malaria yana addaban mutane. Talakawa suna fama da malaria a jihar Kano. Kuma rashin feshin maganin sauro ne da ba a yi ba, yasa wannan abin yake addaban mutane. To mu ba fentin gada ya dame mu ba. A fara kula da lafiyar mu shine. A fara kula da lafiyar mu shine. Ba gada ya dame mu a yi mata fenti ba. Ba karfan titi ya dame mu a yi mata fenti ba. A tsaftace mana muhalli shi muke so. Kana shigowa garin Kano bola zaka fara welcome da shi. Abin da zai fara yi ma welcome a garin Kano kenan kana shigowa bola. Ba tsaftar muhalli a garin Kano. Wannan mulkin muna mika sako zuwa ga Abba Gida Gida a taimaka a zo a yi mana feshin maganin sauro a tsaftace mana muhallan mu. Kwalbatoci duk sun toshe. Kwalbatocin bakin titi ga sun duk sun toshe, amma an ji ana yi ma titi fenti, tsakiyar titi fenti. Me amfanin shi? Mu ba shi muke so ba, rayuwar muke so a inganta. Ba kwalliya da tsafta da wani abun nan muke bukata ba, a fara kula da lafiyar mu yan Kano shine kawai.